an ɗebi motoci an je inda wasu matasa ke ɓarna maza da mata, amma yanda aka dinga ɗebo su ana duka da gora, suna gudu ana bi da gora ana taɗile kafarsu, ana ɗebo su kaman awaki a jefa su a cikin hillocks. Wannan muna ganin kuskure ne babba. Ka rungumo matashiya ko matashi ka jefa shi kaman akuya a cikin hillocks. Hisba hukuma ce wacce muka ɗauke ta da martaba, kuma muka ɗebo bayin Allah wanda muka san za su iya, muka ce ga amanar al'ummar jihar Kano. Amma ma'anar yin hukuma shine a yi abin da yake daidai. Ina so ne kira ga hukumomi waɗanda Allah ya ɗora wa alhakin lura da tarbiyya ta matasa, musamman in muka yi maganar Hisba. Hisba wata hukuma ce mai albarka, hukuma ce wacce muka ɗauke ta da martaba, kuma muka ɗebo bayin Allah wanda muka san za su iya, muka ce ga amanar al'ummar jihar Kano, kuma al'ummar nan mazansu da mata, ga kuma amanar mu kanmu da muke shugabanni. Amma ma'anar yin hukuma shine a yi abin da yake daidai, kuma a bawa gwamnati shawara, kuma a samu haɗin kai na shawarwari tsakanin gwamnati da masu lura da wannan hukuma da kuma masu ruwa da tsaki. Na ga wani bidiyo wanda ya tada mun hankali. Kira muke da jan hankali, gyara muke so. An ɗebi motoci an je inda wasu matasa ke ɓarna maza da mata, amma yanda aka dinga ɗebo su ana duka da gora, suna gudu ana bi da gora ana taɗile kafarsu, ana ɗebo su kaman awaki haka a jefa su a cikin hillocks. Wani ma Allah ya kiyaye in ƙashin bayansa ya karye spinal cord ɗinsa ya gama yawo har abada. Wannan muna ganin kuskure ne babba. Ka ɗauko rungumo matashiya ko matashi ka jefa shi kaman akuya a cikin hillocks. Na ga bidiyo da aka je inda ɗalibai a Bayero har inda suke har ɗakunansu ana duka, ana rungumo su, ana jefa su a cikin mota. Mu muna ganin akwai gyara. Mun saka hukuma saboda yi wa addinin musulunci hidima, amma idan ana irin waɗannan abubuwa to yara masu su kangare. Abin da ake so su yi na gyaran sai kuma a zo a samu opposite of it. Allah kiyaye idan yaran nan suka kangare mana a jihar Kano, yaya za mu yi da su? Amma a fita da motoci, a fita da jami'an tsaro, a haɗa da Hizban, a haɗa da police, a haɗa da civil defense. Ba ma so a haɗa da soja. In aka haɗa da soja ta ɓaci. A je da SS, duk inda aka san ana wani aiki mara kyau, a je a kamo waɗannan yara ko waɗannan mutane, a damƙa su a hannun hukuma ba tare da an cutar da su ba. Don Allah yana son ka kare mutuncin ɗan adam ɗan uwanka. Biyo bayan kalaman da gwamnan jihar ya fitar kamar haka, hakan ta sa shugaban hukumar Hisba ta jihar Kano, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya yi murabus, kamar yadda za ku kalli bidiyon a yanzu haka. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun labarai da ɗumi-ɗumin su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna 20 ga watan Sha'aban, hijira 1445, wanda ya zo 1 ga watan March shekara ta 2022. Ina daga nan jihar Kaduna, inda muke gabatar da taro da 'yan majalisa ƙarƙashin jagorancin sifika yadda za a gabatar da doka wacce za ta wajabta yin gwajin lafiya kafin aure a jihar Kano, kamar yadda jihohi da yawa a Najeriya wato suka irin wannan doka. To ɗazu sai na ji wasu jawabai
suna ta fitowa daga jihar Kano, waɗanda a gaskiya sun kashe min gwiwa. Abinda nake ta ƙoƙari na gabatar a Hizba shine gyaran tarbiyya da gyaran hali, kuma na yi iyayi na wajen gayyatar masu gabatar da fina-finai, na yi zama da su, na ba su shawarwari, mun yi maganganu da su da yawa akan yadda za a gyara tarbiyyar al'umma ta yadda ake gabatar da fina-finai wanda suka saba wa al'ada da addini da zamantakewarmu. Haka na kira 'yan TikTok, na kuɗi na a cikin ajihuna da mataimakana muka haɗa kuɗi, muka ba su kuɗin data da kuɗin mota, muka zauna da su muka yi shawarwari. Haka nan kuma na gayyato Murja da 'yan uwanta masu yin TikTok, mun zo mun zauna da su, na ba su shawarwari, na yi musu addu'a, na kuma ba hanyoyi da zan ga cewa sun gyaru, sun nutsu, sun koma cikin hayyacinsu. To daga nan kuma waɗanda ba su ji ba sun ci gaba da yin abubuwan da suke yi waɗanda yake ɓata tarbiyya, yake ɓata halaye, kuma mun yi iya ƙoƙarinmu mu ga cewa mun yi abin da ya kamata. To amma ina bawa mai girma gwamna haƙuri bisa fushi da yayi da maganganu da ya faɗa, kuma ina roƙon ya min afuwa. Na sauka daga kan wannan mukami da ya bani na Hizba, kuma ina masa addu'a, ina masa fatan alheri. Allah ya bashi nasara, Allah ya taimake shi, Allah ya taimaki gwamnatinsa, Allah ya zaunar da shi lafiya, Allah ya ɗaukaka addinin musulunci. Abinda muka yi na daidai Allah ta'ala ya karɓa, inda muka yi kuskure muna fata a yafe mana. Wassalamu alaikum.